Kukan kurciya, wadda masu hikimar magana kan ce jawabi ne, mai hankali ke ganewa. Dan uwa, assalamu alaikum. Barka da warhaka, kuma sannu da kasancewa da mu ta cikin wani sabon shiri na kukan kurciya. Masu hikimar magana dai sun ce jawabi ne, mai hankali kadai ke ganewa. Shirin da muke karanto littafin kukan kurciya wadda mashahurin malamin nan wato Malam Abdulsalam Abdallah MNIM na Jami'ar Bayero da ke Kano ya wallafa. To idan kana biye da wannan shiri a faifan da ya gabata, muna cikin babi na 7 ne na wannan littafi da mawallafin ya masa suna Fata na gari Lamiri. Kuma mun tsaya ne a sakin layin da ke cewa akwai wani yaro da ya taba samuna ya shaida min cewa shi ya gaji da aikin da yake yi don ba wani albashi na kirki a cikinsa. To sai na tambaye shi cewa to yanzu idan ka bar aikinka ina za ka koma da aiki? Sai ya bani amsa da cewa bani da wani waje takamaimai. Sai na ce da shi wannan na nuni da cewa baka san inda za ka samu wani aikin ba kenan. Sai ya bani amsa da kwarai ban san inda zan samu wani aikin ba yanzu. Sai na sake tambayarsa shin wani aiki ka fi iyawa? Sai ya nuna min shi bai sani ba. Na tambaye shi wani aiki ka fi so a yanzu ka yi? Sai nan ma ya nuna min ba shi da wani takamaiman aikin da zai yi. Sai na ce kana son ka bar aiki amma baka san inda za ka je ka nemi wani aiki ba, kai kuma baka kwarance a wani fanni ba. Yana da kyau duk abin da za ka aikata ya zama ka tattara tunaninka da yin nazari a kansa ka kuma nemi taimakon Allah tare da son duk abin da za ka aikata. To a wancan faifan anan muka daga aya, yanzu kuma cikin yardar Allah za mu ɗora. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ke sawa al'amuranmu shiga cikin matsaloli da koma baya. Sau tari ba mu cika fahimtar abin da muke so mu aikata ba, balle mu gano illarsa da alkhairinsa. Mukan kasa fahimtar kanmu balle har mu fahimci baiwar da Allah ya mana. Idan kana so ka ci gaba, abu ne mai kyau ka fahimci kanka da irin baiwar da Allah ya yi maka, ka kuma nemi sani a kanta tare da dagewa wajen ganin ka yi amfani da wannan baiwar. Kada ka raina ta, ka ba ta muhimmanci kamar yadda za ka baiwa lafiyarka. Ni ina ganin idan har kana da wani abu da kake son cimma buri a rayuwa, yana da kyau ka fahimce shi daki-daki. Ka tabbata wannan abu shine abin da zuciyarka take so, ba wai kawai sha'awa ba. Don haka ka tsaya ka yi aiki tukuru don ganin ka cimma burinka. Gaskiya ne idan har ya zama baka shakkar abin da za ka sanya a gaba, ka daina tunanin aukuwar wani abu da zai dakushe maka wannan al'amari, to sai ka samu kuzarin aikata wannan abin. Yana da kyau ka tattara hankalinka waje guda ka zama mai hangen nasara akan al'amarin, sannan ka sanya addu'a cikin dukkan al'amuranka, sai ka zama ka samu damar cimma duk wani burinka. Ita wannan zuciya da muke gani wata ma'aikata ce mai sarrafa tunani da kago wasu abubuwa. Sannan ka tirsasa zuciyarka ta kai ka matsayin da kake so ka taka, amma ya zama alheri. Ka takura kanka wajen ganin cewa abin da ka saka a gaba burinka ya cika. Kuma ka bi zaɓin da zuciyarka ta yi maka nuni da shi, amma kada ka bi zaɓin da ka san cewa marar kyau ne. Kada ka bi soye-soyen zuciyarka. Ka jefar da duk wani abu marar kyau da zuciyarka ta saƙa maka. Ma'ana ka zama mutum mai tsokaci ga alheri da hangen nasara. Ka bi kowane irin abu daki-daki kana neman fatan faruwarsa da cin nasara. Ka sani fa zuciyarka ita ce masana'antar da take samar da duk wani tunani. Don haka abu ne mai kyau kullum ka dinga tsammanin aukuwar abin alheri. Ina ƙara tuna mana da mu rinka tsammanin abu mai alheri ba mummuna ba. Hausawa na cewa fata na gari lamiri. Mu sani cewa mu taka tsantsan wajen bin abin da zukatanmu suka saƙa mana. Dole ne mu haɗa fatanmu da addu'a. Idan muna yin haka, sai mu ga muna samun alheri a cikin dukkan al'amuranmu da muka sanya a gaba. Kada ka kuskura zuciyarka ta saƙa maka munanan abubuwa. Ka daure wajen ganin ka ture duk wani abin da zai kawo maka cikas wajen samun ci gabanka. Sannan kuma ka yi tunanin abu mai kyau da tsammanin aukuwarsa. Ka kuma miƙa komai ga Allah.
To dan uwa, nan shine ƙarshen babi na 7 na wannan littafi da malamin ya masa taken fata na gari lamiri. To dake muna da sauran lokaci, yanzu zamu kutsa kai cikin babi na 8 na wannan littafi da malamin ya masa kanin kada ka bari tsoro yayi maka illa. Babi na 8, kada ka bari tsoro ya yi maka illa. Abu ne mai kyau ka tabbatar ka fitar da tsoro daga zuciyarka. Idan kana da shi, to ba za ka zama mai cimma nasara a al'amuranka ba. Don haka, ka sa a ranka cewa babu wani abu da zai gagare ka. Mu sani cewa duk wani abu da muka sa a gaba yana da kyau mu kawar da tsoro tare da fargabar rashin samun nasara daga zukatanmu. Saboda duk wani abu da mutum zai yi a wannan duniya, dole ne ya haɗu da ɗan cikas. Yana da kyau ka fitar da tsoron da wannan cikas zai sanya ka a ciki. Idan kuma ka bari wannan cikas tafi ƙarfinka har ta tsorata ka, to lalle ba za ka samu nasara akan al'amuran da ka sa a gaba ba. Ka cire duk wani tsoro, sannan ka tuna cewa Allah shine yake kaddara komai. Idan kana da wannan imani a zuciyarka, to Allah zai taimaka maka don ka yi tawakkali da shi. Mun sha ji a ranmu muna ƙaunar wani abu, to amma sai wani bangare na zuciyarmu ya rinka hango mana rashin nasara, sai zuciyarmu ta dinga sanya mana zancen zuci. Amma fa mu sani wannan murya da ke mana guda a cikin zukatanmu cewa abu kaza da kake so ka yi ba zai yiwu cikin nasara ba, to mu sani babu abin da ya fi wannan murya ƙarya a duniya, don wannan murya ita ce take maka shigo ba zurfi. Ƙarshe idan ka amince mata, ka yi da na sani. Kullum za ka ji muryar na yi maka raɗa akan nasara. Yana da kyau a ɗaya ɓangaren na zuciyarka ka shirya makaman faɗa don yaƙar wannan murya da ke yi maka guda. Ka ƙaryata ta, kana mai Allah wadai da ita, kuma ka fatattake ta. Idan har zuciyarka ta gaskata cewa za ta iya yin wannan yaƙi, a hankali sai ka samu nasara akan wannan murya da ke maka ingiza mai kan turuwa, don dama mayaudar ya ce kawai. Amma mu hanyar da za mu bi don kore duk wani abu da zai sanya mu jin wani abu ya fi ƙarfinmu tare da tsorata mu, shine mutum ya zama ya kore duk wani abu da zai sanya wasi ko fargaba daga zuciyarsa. Mu cika zukatanmu da abubuwa masu amfani tare da yin tunani masu inganci, masu kuma ƙara ƙwarin gwiwa a gare mu. Amma da zarar mun bar wasi a ranmu, kullum muka zama masu tunanin cewa abubuwa sun fi ƙarfinmu, to wannan shine ƙashin bayan da yake gina rashin samun nasara a cikin al'amuranmu. Sai ka ji muna faɗin dama na yi tunanin haka, abin nan ba zai auku cikin nasara ba. Amma kuma mu sani mu ne muka jawo su ta hanyar mummunan zato. ‘Yan ƙananan abubuwan da muke sanyawa a ranmu na cewa komai zai auku, to zai auku ne ba a cikin nasara ba, ko ambaton kalmomin sarewa a cikin hirarrakinmu, irin waɗannan su ne suke girma su zama cikas ga rayuwarmu. Mun sani duk wata shuka takan fara ne daga ‘yar jaririya, ƙarshe sai ta zama ta girma har ta samar da rassa manya-manya. Don haka ba tare da mun ankara ba, sai waɗannan ƙananan tunane-tunane namu na rashin ƙwarin gwiwa da muka raina su zama sun girma suna yi mana illa ba tare da mun farga ba. Kowannenmu ya yarda cewa nagartaccen abu shine a kan gaba, don haka sai mu ayyana a rai cewa lallai idan muka cika zukatanmu da abubuwa nagartattu, ma'ana tunane-tunane masu amfani, to za mu samu ƙarfin aikata komai cikin nasara. Ya ɗan uwa, ka tabbata wannan abu ya shiga cikin zuciyarka, har kuma ya zama yana saƙa maka komai kan cewa mai yiwuwa ne a gare ka. Ta yin haka ne sai mu waye gari mun samu kanmu babu wani burbushin cikas a tare da mu. Yawan saƙe-saƙe da ƙulle-ƙulle da zukatanmu ke yi akan abubuwa marasa amfani, su ne suke fin ƙarfinmu su zama sun yi mana illa. Amma mu sani fa su irin waɗannan tunane-tunane ba su da wahalar cirewa daga zuciya, kuma ba su taka karya sun karya ba. Abu ne mai kyau mu gina tunani mai kyau, kuma mu rika sauraron alheri, mu mance da asara, mu rinka hangen riba, mu kawar da rashin nasara, sannan kuma mu maye gurbinsu da nasara, mu kuma zama mun canza tunaninmu akan abubuwa da suke tsorata mu. Amma idan har mun yi wa kanmu illa, to sai mu yi tunani akan abin da yake mana illa, yake kuma komar da mu baya. Waɗannan saƙe-saƙe da ƙulle-ƙulle a ranmu sun samu muhalli ne a zukatanmu, kuma muka sakankance babu abin da za mu iya yi a kansu,
don mu kawar da su. To amma mu sani mun ayyana su ne kawai a ranmu. Ya ɗan uwa, yana da kyau ka sanya a ranka cewa da yardar Allah za ka iya komai, sannan kuma ka yi aiki tukuru sai ka ga ka samu nasara akan al'amuranka. Ka sani tunaninka na da matuƙar amfani ga wanzuwar al'amuran rayuwarka. Ka nemi taimakon Allah sai ka ga abubuwa suna tafiya daidai, tare kuma da samun nasara a kansu. Da akwai wani labari da nake gani yana da muhimmanci a wannan ɓangare. Akwai wani yaro wadda mahaifiyarsa ta turo shi zuwa gare mu domin mu tattauna da shi dangane da matsalar rashin kokartawa akan harkokin karatunsa. Yaron shekarunsa 17. Mahaifiyarsa ta yi min bayani cewa baya yin abin kirki a jarrabawar da ake yi a makarantarsu. Uwar ta shaida min cewa ta lura ɗan nata yana da yawan karaya da sarewa. Kullum takan damu yaron da yawan faɗa tare da sanya shi ayyuka da suka fi ƙarfinsa. Bayan ta gama yi min bayanan, sai na fahimci cewa matar ita ce ummul aba'isin jawo wa ɗanta wannan matsala. Daga nan na ba ta shawarwari akan abin da ya dace, tare da baiwa yaron shawarwari da nusar da shi hanyoyin da zai bi domin fahimtar abin da aka koyar da shi, da ma kuma yadda zai yi a ɗakin jarrabawa. Allah ya taimake mu, yaron nan ya samu nasara a kowane ɓangare na karatunsa. Daga nan ya same ni ya yi mini godiya, tare da shaida min yadda ya cire tunani da tsoro daga zuciyarsa. To dan uwa, yau ma anan zamu ja labulan wannan shiri, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa aji mu dauke da wani sabon shirin. Kafin wannan lokacin, a madadin sashen shirye-shirye na rediyo Jigawa da ke Dutse, sai mawallafin wannan littafi wato Malam Abdulsalam Abdallah MNIM na Jami'ar Bayero da ke Kano, Suleiman Halad ke wa dan uwa fatan alkhairi, mu kasance lafiya.